danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa da a cikin basarakiya. Da ƙaunar ka nake kwana nake tashi na so ka ji tausayina. Jiki da jini zafin ciwon so ya ɗarago na ragarwa shiga auna zan so ka tuna. Jiki da jini a gode da kulawar ki garan bai sona yadda kika mini ya saka na ji sanyi har raina saman mai da ke ya saka fahimtar kyaraina hali na garo ke baki san zuciya ta ido a gani ba a raba hanta da jini abona ka ya kan zagaya kunne da jikina shi ya cire min zafi raɗaɗi har kuna kai ne wanda na sanya a cikin sashin raina abun fahari kai ne na ba zuciya. yau tafiyar ce zamiya ai ki tashi mu je na ga gudai kamun san ki ya zarce mini kamun lantarki dukan inda na je gunki na kan zuwa na yi burki so ya saka kome zan yi kina ji a jikinki ki kan tarwasa da kan shirin makiya. sannan in mutu da kai zana mutu da ke zan tsara zamana da ke ko a Kaduna miyo haƙuri na zaman mu da zami da juna tsakanin mu da ke kare da kiyo bugar zana yau na saka silke domin ban da ke ni ma ban da kai. Ina kuke ma'abota kallon fina-finai da waƙoƙin Hausa kai har ma da waƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yau ga dama ta samu domin samun wannan manhaja ta Basarakiya TV sai ku shiga cikin Play Store na hannun wayoyinku ta Android sai ku rubuta Basarakiya TV. Nan take za ku ga Basarakiya application sai ka kamta installing a nan ne inda za ka sauke manhaja ta Basarakiya TV. Kana shiga cikin Basarakiya TV application a nan ne za ka ga waƙoƙi kamar haka. Fina-finan Hausa, waƙoƙin Hausa, waƙoƙin yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shirin barkwanci, kai mu da sauran ƙayata-ƙayatan shirye-shirye masu ƙayatarwa duk a cikin Basarakiya TV. Kuma bugu da ƙari duk wannan za ku kalle shi ne a kyauta babu ko sisinku. Basarakiya application ta ku